manzo dan Amina, manzo dan Amina, manzo dan Amina kana cikin raina. Manzo dan Amina, manzo dan Amina, manzo dan Amina kana cikin raina. Da farko zan sanya Allah ka baiwa wasu ƴan batuka zane faɗowa. Allah sa ina yau bege ya zacewa dan albarkacin manzo dan Amina. Manzo dan Amina, manzo dan Amina, manzo dan Amina kana cikin raina. Dubun salatina ga sayyidi manzo, alaye sahabbai sun bi manzona. Abubakar Umar suna cikin raina, shahara Usma ba zan manta ba. Manzo dan Amina, manzo dan Amina, manzo dan Amina kana cikin raina. Waye ce sama'u ya karɓo ibada, sai shi manzo na sarkin ibada. An so a yi koyi da sarkin ibada, albarkacin manzo ne mun ci a duniya. Manzo dan Amina, manzo dan Amina, manzo dan Amina kana cikin raina. Duk mai zina abu shidda za ya same shi, na farko talauci ya same shi, na biyu baya dogon kwana a reshe, na uku kowa ya hana tsanasa duniya. Manzo dan Amina, manzo dan Amina, manzo dan Amina kana cikin raina. Na hudu za a masa hisabi mai tsanani, na biyar za a sa shi wutar jahannama, na shidda in zai mutu bai imani, dan haka mutane burin ka kulawa. Manzo dan Amina, manzo dan Amina, manzo dan Amina kana cikin raina. Annabi yana roƙon Allah kan dujar, ya san zari a sa suna bi dujar, shi yasa baya son zari a dujar. Al'umma kuru hatara da tashin kiyoma. Manzo dan Amina, manzo dan Amina kana cikin raina. Sai kaga wata wuta daga gabar, alaman tashin kiyoma ce tabbas.